duniya, duk matan duniya ni fage kika so can zuciya. To da na rabuwa da ke ai gara na fada rijiya, san ki ya shiga zuciya in har ba ke zai sha wuya. Zainab ta da ilimi kyakkyawa ba ta shari'a, ya mai alkunya lallai dai da can tarbiya. Ga ki mai kyan salsala ba kya fashin islamiya, ni fa na faɗi Zainaba ni da ke zama rayu a duniyar ɗan gata. Kaunar ki ta rufe na tashi shiga sashen zuciya, nuna mini so da kauna don Allah ine miki magiya. Arba ni da ke a raina tamkar an sami ni kogiya, kin ga da ni da ke zama rayu a faɗin duniya ta masoya. So a raina ba na ruwa na sha, wani aure na da ke ranar shagalin mu za a sha. Yau yanci ya taho ranar na bar kwana da sha, kirge ni da gaskiya ke nake so hasken zuciya yan mata. Zainab ke ce rabin rai gare ni muradin zuciya, ke ce zuciya take son gani ya faɗin duniya. Ya ki ya mai tarbiya ni fa na san kin iya jarmiya, ni din dai na ki ne SRJ